Labarin Zaki da Bera. A wani lokaci da ya wuce an yi wani zaki wanda yake mulkin wata masarauta ta dabbobi. Wata rana zakin ya gama cin abinci sai ya kwanta a ƙarƙashin wata bishiya domin ya huta. Can sai ɓera ya hango zakin yana bacci sai ya tunanin bara ya hau kan zakin ya yi wasa. Saboda haka sai ya sauri ya hau saman zakin ya ci gaba da wasa a kansa. Yana hawa saman kansa yana gangarowa ta kan bindinsa, yana dariya yana nishadi. Zakin sai ya farka a fusace yana gurnani. Kafin ɓeran ya ankara har zakin ya kai masa damƙa da daƙinsa. Ɓeran ya yi ƙoƙarin ya kuɓuta amma ya kasa. Zakin sai ya buɗe ƙaton bakinsa zai haɗe ɓeran, nan take tsoro ya kama ɓeran ya fara gumi da kuka yana ba wa zaki haƙuri yana ce masa, ya kai sarkin dawa don Allah kada ka cinye ni, ka yi haƙuri ka yi min rai ba zan ƙara ba, ka yafe man wannan karon don Allah ka bar ni da tafi, in ka kyale ni ba zan taɓa mantawa da hakan ba, kila wata rana ni ma in taimake ka. Ka ci sa'a ban daɗe daga macin abinci na ba, da yanzu ka zama nama, yanzu je kana yafe ma, amma kada ka ƙara tsokana ta, in ba haka ba zan maida ka abinci na. Na gode sarkin dawa, ba zan taɓa mantawa da wannan abuwar da kai min ba. Zakin ya yi tunani sannan ya ɗanyi nazari game da maganar da ɓeran ya yi ta cewa zai iya taimakonsa wata rana. Saboda haka sai ya ɗaga hannunsa ya bar ɓeran ya tafi abinsa. Bayan wasu 'yan kwanaki da faruwar haka, zakin yana yawo cikin daji yana rangadi sai ya taka ƙaya wadda ya ƙoƙarin cirewa amma ya kasa, har ta kai ga ya fara gurnani yana neman mai taimakonsa. Can sai ɓera da sauran dabbobin dajin suka jiyo ihun nasa. Sai ɓera ya ce musu, kamar gurnanin sarkin dawa nake ji, bari na je na taimake shi, yau zan saka masa da alkhairin da ya yi mana. Sai ɓera ya ruga a guje ya je inda zakin yake neman taimakonsa. Sai ɓera ya ce da shi, kada ka damu sarkin dawa, zan taimaka maka in cire ma ƙayar. Sai ɓera ya sa hannunsa ya cire ma zakin ƙayar. Zakin ya yi matuƙar farin ciki. Nan ya yi tunani ya gane cewa ashe yar ƙaramar dabba kamar ɓera ma za ta iya taimakonsa. Saboda haka sai zakin ya ce, na gode ɓera, ba zan ƙara takura maka ba, ka yi rayuwarka yadda kake so, ka tsiratar da rayuwar sarki, yanzu ka zama yariman wannan daji. Na gode sarkin dawa, Allah ya ƙara tsawon rai da nisan kwana. Ina za ka? Zo in kwanta ka dinga hawa kaina kana wasa kamar yadda ka yi wancan lokacin. Daga nan sai ɓera ya ci gaba da hawa kan zakin yana silalowa ta bindinsa. Suka ci gaba da dariya a yayin da ɓeran yake wasa a kansa. Daga nan sai zakin da ɓera suka zama abokanai. Shin ko menene darasin wannan labari? Ku faɗa mana amsoshinku a comment section da ke a ƙasan wannan bidiyo. Mutum na farko da ya nasara zai samu kyautar katin waya ko transfer ta naira 500. Mai bi masa kuma zai samu kyautar katin waya ko transfer ta naira 300.